بتل كاميرون وأنت ما تهدم نواقع بني كيف تشكل ونقوطة حج إبراهيم الذي تنبيه سوسنديس يا وندك بتل كاميرون كل مجال الملكي كل الملكي لك أقول أشياء كلا شيء أنا مكادا تنبل باي يا وندك بتل كاميرون أنت يا أنت رسدم هذا أمر أيد يا كلاش ندوني أبو محمد جنرال بوكاسا ما منغنشي يا وندك بتل كاميرون أنت يا أنت لون من زماني رسدم هذا أمر أيد يا كلاش جنرال مبودو ما منغنشي يا وندك بتل كاميرون أنت يا زيارة رسدم هذا أمر أيد من كبريك الله hannga shugaba ila nana ya hunde ka bi kalle kameru mai duniya Abu Muhammad ya kira shi ya ansa shi ma ya zo ya ziyara haka mun ga jori dan hammani ya hunde ka bi kalle kameru shi ma Alhaji Jor dan Hammani ya zo ya ziyara wajen hursunan Hajji Ahmad dan odda da ma ya amsa ya hunde ka bi kalle kameru ya kira shi ya ansa shi ma kuna makirar mulki mai duniya Abu Muhammad hursunan Hajji Ahmad ayi ikon Allah ya shaurare haka delegason Najeriya mun gansu ya hunde ka bi kalle kameru ya kira su sun ansa sun zo sun yi ziyara a wajensa hursunan Hajji Ahmad ayi dan mun ga mutanen Paris ya hunde ka bi kalle kameru ya kira su sun zo sun ansa sun zo sun yi ziyara mai baiwa ɗari ɗaya babu har mun ga mutanen Nixon ya hunde ka bi kalle kameru mutanen Amurka ma sun zo ya kira su mai duniya Abu Muhammad ikon har Allah mun ga mutanen Mecca ya hunde ka bi kalle kameru ya kira su sun ansa Abu Muhammad ya Abu Fatima haka mun ga mutanen Faisal ya hunde ka bi kalle kameru ya kira su ya ansa haka fa sun ansa Hajji Ibrahim Amadu Ahijo shi ya kira su ya hunde ka bi kalle kameru Rusdan Hajji Ahmad ayi mulkin ka hemadi karkasa ta ba naki kowa ga shi da Allah ikan malam Umar ikan malam Musa Ladijan biye so sandis ya hunde ka bi kalle kameru alhamdulillah